shakallo. Abokinsa na neme shi ban same shi ba, amma gobe da misalin karfe 3 ko minti 3 ba za a ƙara ba, lalle zai waɗo ko mata. A'a, to Isan ɗin fa? Isan ba ban ganta ba, na bi duk wasu ƙawayenta ba ta gurin ɗaya daga ciki, sai dai a ƙarshe na samu wani result wanda a kansa zan shirya gado yanzu. What result? Tana da saurayi mai suna Michael. Michael? Saurayi kuma? Ihsan ɗin? Gaskiya a'a. Ba na tsammanin kayan bincike daidai saboda Ihsan fata da wani saurayi ba ta taɓa yin saurayi ba. Janar, ka tela mata. A aikina ban taɓa faɗar ƙarya ba. Ban taɓa yin bincike na gano result ɗin da ba daidai ba. Ba daban matarka ba ce, yanzu nan zan ajiye aikin nan gami da ja mata kunne. Lalle kar ta sake ƙoƙarin yi min katsalandan a harkata. Ki kula, ke kika ba shi aikin? A ci gaba da aikinka, ka je ka ci gaba da bincikenka, na yarda da kai mikiya. Ka je ka samu Michael, ka mishi hukuncin da zai sa shi shiru idan ya san wani abu akan wannan matsala. An gama. A'a, wai Ihsan ɗin fa? Ita ta fi muhimmanci a fara nema yanzu ba Michael ba. Ban ga Ihsan ba, amma har yanzu ina ci gaba da neman ta kuma lalle zan ganta. Ina ruwanki? Ya san aikinsa, zai tsara kuma abu daidai yadda ya ga ya dace. Babu ruwanki da wannan magana. Kamar yaya? Wani irin tsara aiki kuma? Me kake nufi Alhaji? Everything is fair in love and war. Yana nufin ana iya yin komai a cikin yaƙi da soyayya. Abin da yake nufi a takaice shine na yi tunani a kanta, ko da ita Isan ɗin ce da kanta ta bayar da tsaiko, tashi ta bar duniya, ma'ana in kashe ta. Ka kashe ta? Alhaji kana jin abin da ya faɗa, ya kashe ta fa ya ce. A yanzu haka yaƙi. Kujerar Alhaji tana rawa, matsawar ita Isan ɗin ta buɗe baki ta yi magana. Kin ga ka dole in ɗinke mata bakin nata. Har yanzu ba ki zama menopause ba, za ki iya sake haihuwa. Girma ne. Allah shi ne mai girma. Bissalam. Good luck. All the best. Alhaji kana jin abin da yake faɗa, ‘yarka ce fa Alhaji, ya za a yi ka ce ya kashe ta? Mama Isan ke kika ɗaure ma yarinyar nan gindi take abin da ta ga dama. To ni ba zan gafarta ma duk wanda zai gitta gabana ba, bari in gaya miki. You have to be very, very careful. Alhaji wannan ba daidai ba ne. Isan, she's a heartless daughter. She don't know what brought me to this position.
Shi mikiya yake, ni solari nake, ba na ɗaukan warki. Ka ga wata mai mota ta wuce daga nan. Na ji wani ban kaɗa ne. Ba ka bar nan gurin ba, matsa ƙasa. Kai ne Michael? Ni ne. Zan maka tambaya, ni guda ɗaya nake, idan baka ansa ba zan maka hukunci in ƙara ɗora ma wata tambaya. Zan faɗa maka gaskiya ko menene? Ina Isan? Wace ce kuma Isan? Ina Isan? Ban san inda take ba, amma dai ta zo gidana kwanan ta 5 a ɗakin abokina har ta sace masa waya ta gudu. Daga nan kuma wallahi ban san inda take ba. Gaskiya yake faɗa kuwa? Gaskiya yake faɗa, saboda idona idan wanda yake magana na gane gaskiya a cikinsa. Karya gabarsa guda ɗaya, ku zo mu kama gaban. An gama faɗa ta ka cikawa ta wuce. Ku ja mun shi baya. Farin wata, farin wata, farin wata shakallo. Farin wata. Akwai abubuwa da yawa gaskiya da ya kamata mu sani a tattare da dangata. Na yi ƙoƙarin ya sanar da ni amma abin ya gagara. So daga baya na gaya mai ina da 'yar uwa lauya. Na shawo kansa akan zai gaya min kafin ya gaya min si wannan ɗan daban ya zo ya hargitsa al'amari. Bayan mun rabu ya wuce gida sai na bi shi yake gaya min akan cewa shi zai bar gari. Zai bar gari? Wallahi haka ya gaya min. To ina zai je? To gaskiya kamar Nijar ya ce min zai je. Nijar kuma? To shi yana da 'yan uwa ne a Nijar? To wannan ne ban sani ba gaskiya. To kaga abin da ya kamata da Allah ka je gidansu ka binciki iyayen shi. Shin yana da 'yan uwa ne a Nijar? Kuma abin da nake so da kai yanzu nan nake so kai min wannan ba damuwa yanzu in na fita insha Allah zan je. Ya kamata. Kun san fa duk wanda ruwa ya ci idan aka miƙo masa takobi kamawa zai. Ya riga ya gama tsorata da razana da barazanar da suka mishi. Kuma ya yi imani da cewa matukar bai nesa da nan ba za su iya halaka shi. Dole ɗan gata shine zuciyar binciken nan. Amma ya kamata mu nemo wasu hanyar da za mu samu wasu hujjoji kar mu dogara da ji daga gare shi tunda baya nan. Kamar wace hanya kenan? Kar ku damu. Za mu tattauna wannan abun daga baya. Sannan ni din na san kuma me zan yi.
Ranka ya daɗe nawa. Kalisa lumansi ya akai. Karfa ka manta, yanzu an girma. Ba na son sunan nan. To in ban gaya miki ba, wasan gaya mawa. To na ji. An daina. Me yake faruwa? Wallahi wata 'yar matsala ce ta faru. Nake so ka magance min ita. In dai matsala ce, to ki nemo wata amma wannan an magance miki ita. Yawa baby, wallahi dama na yi misin ɗinka. Idan har ba za ka damu ba, ka zo gida ka same ni yanzu. Kamar kina duba, yanzu nan ku na shigo Zaria, na zo wani special duty. Wow, ka sa na ji daɗi. Shikenan, sai ka zo. Kafin in je ko ina ma, ga nan zuwa gida. Shikenan, sai ka zo. Ina fatan dai gadon nan da ya karya an gyara shi ko? Wallahi kai dai ba za ka canza ba. Ni dai na ce maka sai ka zo. Kai dai baka da matsala sai ka zo. Amma fa wannan tun lumansi. Zan gaya ma. Ya dangata yake. Ya tafi ni. Shugaba. Zan gaya muku. Yana da jan. Yana da jan. Ya jarwa na gari. Ban san garin ne. Zan tambaya. Ina ya tafi ku kama na hanya. Ana nufin aka tambayi iyayensa sun san garin da ya tafi. Ban sani ba. Zan je in bincika. Idan na tarar da cewa kai mun ƙarya, ka ganni so ɗaya, yau ka ganni so. Idan ka ganni so uku, bajewa za ka. Ka nutsu mana. Walai. Ka ga wannan ana matse shi ma ko jini babu. Anya ba garin kwaki yake ciwa. Kullum ƙara kuma kake yarinya sharaf wani sirri. Kai dai baka rabu da tsokana. Ka so kana da abin da ido ya gani. Wato kullum kuma kake yarinya sharaf. Santa ne? Kai ka santa ne? Ƙwarai kuwa. Me take a gidan nan? Babban dalilin da ya sa na zo gare ka, ni ne lauyan da nake bibiyan kes ɗin Dangata. Ina da tabbacin kai ne ka yaɗa wannan abin a YouTube. Dangata ya ɓata. Ina son in samu cikakken bayani dangane da Dangata. Tabbas ni ne wanda na yaɗa abin da ya faru a manhajata ta YouTube. Sai dai a halin da ake ciki yanzu ban da wani abu wanda zan iya faɗa maka wanda ya wuce guda ɗaya. Wanda ni ma da shi na dogara, da shi kuma na samu damar yaɗa ma duniya har ta samu labarin halin da ake ciki a kansa. Ina sauraron ka. To, ka dai ji abin da ya faru. Amma bayan na ji bayanin naka, duk lissafi na ya ƙwace. Na ma rasa ta yaya za mu ɓullo mu al'amar. To yanzu me abin yi? Wannan ba matsala ba ne. Sai dai magana tana da buƙatar a shigo da lauya a ciki, saboda kes ɗin ba ƙarami ba ne. Domin shigowar lauya zai taimaka mana 100%. Samun lauya ba wani matsala ba ne.
Kai haƙuri fa. Ina da wani bebi na, shi ma lauya ne. Sunansa Barista Al'amin. Ina da yaƙinin zai bani gudunmawa 100%. Bara na kira shi. Hello? Watan sabon gani. Yau a gari? Kai haƙuri baby. Ka san abubuwan ne sun yi yawa, sai a hankali. Yanzu ma kaga wallahi wata matsala ce ta faɗo mu. Shi yasa na kira ka, ina da tabbacin za ka taimake ni. To, anguli dai ba ta jiwar banza. Na san akwai wata buƙata da kike da ita. Dan Allah ka tsaya ka saurare ni. Ya kamata ka fahimce ni. Wallahi babban matsala ce ke damuna. Kaga yanzu haka ina gida. Ina zan zo mu haɗu. Yanzu Zariya yanzu? Kai, to ai kai ba zai yi ba. Dan me yasa in zo Zariya yanzu dai? Gaskiya dai ban gan shi ba. Abin da nake so ki ajiye wannan magana. Domin yanzu ba a halin da nake ciki akwai kes ɗin da yake hannuna wanda kes ɗin babba ne. Oganmu da kanshi ya ɗauki kes ɗin nan ya bani dan yana ganin zan iya. Don haka ki haƙuri kawai. Kaga ya ƙi fa ya tsaya saurare ni. Kasancewa akwai wata matsala tsakanin ni da shi. Zan yi magana daga cikin abokanai na waɗanda ba sa wannan jihar ta yadda za mu iya samun goyon baya cikin lamarin yadda abin zai zo mana da sauƙi. Sai dai abin da nake so da ke lallai ki kula da yarinyar nan. Kar ki yarda ta fita ko nan da can. Ko yaya kika je an yi lokin ɗin ƙofar to ki ƙoƙari ki saka ta ɗaki ki ɓoye. Domin rayuwarta tana cikin haɗari kuma ita kaɗai ce shaidar. Domin in muka rasa ta to ba ita ba hamu duk muna cikin cakwakiya. So da Allah a kula. Shikenan. Wannan ba matsala bane. Insha Allah zan yi bakin kokari na in dai akan abin da shafi lauyan nan ne. To. Allah sa mu dace. Bari in shige. Ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idza shakka ahadukum fi salatihi. Idza shakka ahadukum fi salatihi. Falam yadri kam salla. Falam yadri kam salla. Thalathan am arba. Salasan am arba'an. Wannan karatun mun yi shi da kai so nake in jaddada maka bayanin sa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya idan ɗayan ko yana sallah a cikin sallar tasa da yake sai ya kokonto shin raka'an nan da yake yi raka'a uku ce ko ko raka'a huɗu ce. Malam suwa wannan lafiya? Kai yaya za ka shigo cikin gidan mutane musulmi babu sallama sai ka ce gidan Allah kuma daga ganinka kai baligi ne duk inda kake ya kamata a ce ka san akwai sharaɗi da addinin musulunci sharaɗanta kai wa mutane sallama guda uku ake bukata in ba a amsa maka ba ka koma bayan amsa maka kai isti'izani ka nemi izinin in shigo. Idan an tambaye ka waye kai ka ce sunana wane baka karanta wannan ba a cikin addinin da ka karanta ko kai baka karatu ba haka kawai ka shigo mana cikin gida. Kai tsoho ina matarka? Ban gane ina matata ba. Lafiya zaka zo kana tambayar matata? Mu ruwa biyu ne, da lafiya da ba lafiya ba duka min iya, saboda haka ina matarka. Shikenan tunda matata kuke son gani ba ni ba matata tana cikin daki. Waskoro